fara gane ke ma wace ce zaki zama babbar yarinya. Duk wasu ƴan mata kawayenki sai dai su dinga take miki baya. Dan Allah. Ina ga miki. Kai na ji daɗi wallahi. Kuɗi da ka bani, kuɗi da ka bani. Kai me haka? Kai ma ka taba ka san baka san mahaukaci ba? Kuɗi da ka ban. Kuɗi. Kai, sai fa ka ji fa. Idan kai karamin mahaukaci ne ni babban mahaukaci ne. Zan ko nuna ma hauka na yafi naka. Allah. Ina ga maka. Ya ban sani ba, ai da ka ga mun member ne kai. Na mahaukata. Da ba zan yi maka shine haka ba. Ya ai ka ce kai ma dan uwa ne mahaukaci ne dan uwan mu. Mahaukaci ne ai shi mahaukaci dan uwan mahaukaci ne. To naji. Ya ban sani ba. Kana da certificate? Kwarai ina da shi jika. Na gidan mahaukata. Je ka ina da shi. Ya ai da na san mahaukaci ne kai ma ba ya bai Allah ya hakuri bai ga mun member mu bane. Ai da ya ga mun dan uwan mu ne mahaukaci ba zan bai haka ba. Kin ji? Ko wanda dake ka ko in sa dake ka je ka. Ayo kuma mahaukaci da mahaukaci ai dai mu dake juna. Malam ka tafi da Allah ka ji ko? Aikin banza kawai. Irin waɗannan ba su da irin wayannan mahaukatan. Ba maki ma lafiyar su kallon zuwa kawai shiga tsakana da ke. Ni aka ma ban dariya. Ai na gode wa Allah da Allah har yasa na gane cewa kai din ma mahaukaci ne dan uwansa. Au shikenan da ban gane kai mahaukaci bane ba shikenan na cuci kaina. Ya shike wannan maganar. Ni ne fa a gaban ki ba yake ce min mahaukaci. Kin gane? Wallahi nayi wannan ne dan kawai ne masa barazana ya tafi amma za ya zama ni mahaukaci. Ni ban yadda ba kawai kai ma ne mahaukacin ne. Ka zo min a shiga mai kyau ashe kai ma ne mahaukacin ne. Kin taba ganin mahaukaci a haka? To ba gashi da bakin ka faɗa ba inda baka faɗa ba zan gani. Kinga wannan magana da Allah dubbata mu koma kan maganar mu da muke. Ba wata magana fa da zamu fara da kai gaskiya tunda na gane cewa kai mahaukaci ne. Kawai kowa ya harka sani ba zan iya rayuwa da mahaukaci. Wanda gaske kike ne ko da wasa? Da gaske nake mana mahaukaci fa. Kai ba ka ce har certificate gare ka. Ka to ka bayyana kanka to kuma me zan ce maka? Zaki fara gane ke ma wace ce zaki zama babbar yarinya. Duk wasu ƴan mata kawayenki sai dai su dinga take miki baya. Dan Allah. Ina ga miki. Kai na ji daɗi wallahi. Kuɗi da ka bani, kuɗi da ka bani. Kai me haka? Kai ma ka taba ka san baka san mahaukaci ba? Kuɗi da ka ban. Kuɗi. Kai, sai fa ka ji fa. Idan kai karamin mahaukaci ne ni babban mahaukaci ne. Zan ko nuna ma hauka na yafi naka. Allah. Ina ga maka. Ya ban sani ba, ai da ka ga mun member ne kai. Na mahaukata. Da ba zan yi maka shine haka ba. Ya ai ka ce kai ma dan uwa ne mahaukaci ne dan uwan mu. Mahaukaci ne ai shi mahaukaci dan uwan mahaukaci ne. To naji. Ya ban sani ba. Kana da certificate? Kwarai ina da shi jika. Na gidan mahaukata. Je ka ina da shi. Ya ai da na san mahaukaci ne kai ma ba ya bai Allah ya hakuri bai ga mun member mu bane. Ai da ya ga mun dan uwan mu ne mahaukaci ba zan bai haka ba. Kin ji? Ko wanda dake ka ko in sa dake ka je ka. Ayo kuma mahaukaci da mahaukaci ai dai mu dake juna. Malam ka tafi da Allah ka ji ko? Aikin banza kawai. Irin waɗannan ba su da irin wayannan mahaukatan. Ba maki ma lafiyar su kallon zuwa kawai shiga tsakana da ke. Ni aka ma ban dariya. Ai na gode wa Allah da Allah har yasa na gane cewa kai din ma mahaukaci ne dan uwansa. Au shikenan da ban gane kai mahaukaci bane ba shikenan na cuci kaina. Ya shike wannan maganar. Ni ne fa a gaban ki ba yake ce min mahaukaci. Kin gane? Wallahi nayi wannan ne dan kawai ne masa barazana ya tafi amma za ya zama ni mahaukaci. Ni ban yadda ba kawai kai ma ne mahaukacin ne. Ka zo min a shiga mai kyau ashe kai ma ne mahaukacin ne. Kin taba ganin mahaukaci a haka? To ba gashi da bakin ka faɗa ba inda baka faɗa ba zan gani. Kinga wannan magana da Allah dubbata mu koma kan maganar mu da muke. Ba wata magana fa da zamu fara da kai gaskiya tunda na gane cewa kai mahaukaci ne. Kawai kowa ya harka sani ba zan iya rayuwa da mahaukaci. Wanda gaske kike ne ko da wasa? Da gaske nake mana mahaukaci fa. Kai ba ka ce har certificate gare ka. Ka to ka bayyana kanka to kuma me